To yau dai yadda aka wayi gari kenan a nan birnin Bonn na tarayyar Jamus, guntun riga ba hula ba gilashi da kuma gajeren wando shine yafi arha ga yawancin masu fita da kuma ma'aikata. Ko me yasa? Zafi. Don haka bari mu je da yanayin aiki a cikin zafi yake ga wasu daga cikin ma'aikatanmu. A yau mun wayi gari tun da wayewan gari Zafin ne haka? Zafi ne ikon Allah. So, Abdul-Raheem yau batun da zafi ai muna iya mu ce ba dama. To Abdul-Raheem ai fankan nan ta zama abin da ake cewa wajibi ne a kunna. Garuruwa da yawa a Najeriya mun fi su zafi. Kaga Sokoto suna da maki 24, Legas da yanzu haka an ce ruwa ake yi suna da 26. Jiha ta da Magaram ake digiri 34. A birnin Yamai da ɗan sauki tunda a halin yanzu su ruwan sama ma ke sauka, amma su ma dai suna da digiri 27. A Kano yau na ga temperature ɗinsu gaskiya wato suna da maki 29 ne a bisa ma'aunin Celsius. Yau ana gashi in gaya maka, kalle ta nan gani ga ta muke aiki. Gaskiya tunanin a kunna fanka a Turai bai taɓa zawa a cikin kaina ba, domin na shigo Turai ne lokacin da ake raɗaɗin sanyi, kankara tana sauka a lokacin nan. Bari maka fulatanci dara ma ya dogga ma ake cewa babu wani wanda Ba dama. babu wani dama duka kowanne kalubale ne sai dai kawai Allah ya iya mana. Ana maki 32 a yau a nan birnin Bonn. Kenan wasu jihohi a Najeriya musamman da wasu kasashen nahiyar Afirka sun fi mu yanayi mai daɗi mai sanyi a yau. Kamar birnin Yola yau suna da maki 28, birnin Maiduguri suna da maki 31, yayin da birnin tarayya Abuja suna da maki 24.